Jama'a masu kallon mu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, barkanmu da wannan lokaci, sannan mu da sake kasancewa da ku a cikin shirin farfajiya wanda yake zo muku daga tashar mu ta New Africa TV Hausa tare da ni Abdulaziz Rabiu G Kallima. Kamar yadda alkawari ya riga ya gabata a jiya cewa shirin namu zai dora akan inda ya tsaya, a inda muke tattaunawa akan mahimmancin zaben gwamnoni da kuma 'yan majalisun jiha, kai har ma da ciyamomi da kansuloli a cikin al'umma. Yau ma shirin namu ya dawo domin dorawa akan inda ya tsaya tare da babban bako na musamman. Kai tsaye a wannan rana muna tare da Malam Abdullahi Musa Ahmad wanda aka fi sani da Baba Abdullahi. Baba Abdullahi mu ne maka barka da shigowa cikin wannan shirin mai albarka. Barka da sannin ka dai. Masha Allah. To jama'a masu kallon mu kada dai ku manta, kamar yadda kuka saba shigowa yau ma za ku iya shigowa kai tsaye daga ko ina kuke a faɗin duniya domin bayar da irin taku gudunmawar akan wannan batu da muke tattaunawa ta kan lambar wayar mu kamar haka: 00 24 91 83 43 4688, ko kuma kai tsaye ku ɗauka a jikin akwatunan talabijin ɗinku sai mun ji daga gare ku. Bugu da ƙari za ku iya bibiyan mu ko turo da saƙonninku ko ma kallon shirye-shiryenmu ta kafofin sadarwarmu na zamani kamar Facebook, YouTube, Twitter da kuma Instagram. Kai tsaye kafin mu shiga wannan shiri mai albarka, muna ƙara yi wa ɗaukacin al'umma albishir da cewa wannan tasha dai na nan akan aikinta na buɗe ofishi a Najeriya, wato a jihar Kano da take tare da Najeriya, kuma nan da ɗan lokaci ƙanƙani za ta kammala shi domin ci gaba da wato ainihin faɗaɗa ayyukanta. Mun gode, ku ci gaba da kasancewa tare da mu. Baba Abdullahi na dawo gare ka. Kai tsaye ka ji abin da shirin namu zai tattauna a kai shine mahimmancin da yake tattare da zaben gwamnoni. Kamar yadda muka faro shirin namu kuma muka yi wa al'umma alkawarin cewa za mu kawo al'umma ko kuma mutane daban-daban waɗanda za su bayyana irin mahimmancin da yake tattare da zaben gwamna. Kasancewar ka na ɗan Najeriya, ba sai an faɗa ba ka san halin wasu daga cikin 'yan uwa 'yan Najeriya. Sau da yawa idan ya kasance wani ake so a matsayin shugaba, musamman shugaban ƙasa, to idan aka fara gudanar da zabensa tun da shi yake gabata kafin na saura su biyo baya, sai kasance an ƙaurace wa zaben ba kamar yadda aka yi na shugaban ƙasa ba. A samu matsala ta rashin fitowa. Wasu suna ganin cewa tun da sun zaɓi shugaban ƙasa to fa shikenan ƙurunƙus komai ya riga ya gyaru. Wasu kuma suna ganin cewa ai jiha ce, duk ma dai wanda ya samu nasara ai jihar sace zai tsaya ya gyara ta ko wani abu makamancin haka. Wannan ne dalilin da ya sa muka wato ainihin yunkura domin ganin mun wayar da kan al'umma, duk da cewa gashi ana dab da wato ainihin gudanar da wannan zaɓe. Kai tsaye kafin na cika masu kallon mu da surutu, duk da na san yanzu ma za su ce na cika su, za mu so mu ji mahimmancin da yake tattare kuma yake kunshe a cikin zaben gwamnoni ga al'ummar da waɗannan gwamnoni za su jagoranta. Bismillahirrahmanirrahim. Assalatu wassalamu ala asharatul mursalin. Yan uwana, salamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Ina godiya ga Allah da Allah ya kawo ni domin in dan ba da gudunmuwa akan wannan shiri mai albarka. Na'am. To kaji tambayar mu ta farko. Shin akwai wani muhimmanci da shi zaben gwamnoni yake da shi ga al'umma? Idan aka ce ni dan jiha kaza ne, kuma kowace jiha dai tana da gwamna da yake jagorantar ta, musamman in muka kalli Najeriya tunda ita ke cikin harkoki na zaɓe a daidai wannan lokaci, tana kunshe da jihohi guda 36, shugaban ƙasa guda ɗaya an gama zaɓensa ya wuce. To ga kuma waɗannan jihohi suna tunkarar wannan zaɓe na wato ainihin gwamnoni wanda za a yi shi ranar Asabar ɗin nan mai zuwa in Allah ya kai mu da rai da kuma lafiya. To akwai wani mahimmanci da wannan zaɓe yake da shi wanda za mu iya cewa kallon wannan mahimmancin zai iya sawa mutum ya zabara domin fita da kuma tantance wanda ya kamata ya zamar masa gwamna, kamar yadda ya tantance wanda ya kamata ya zamar masa shugaban ƙasa da kuma wanda ya kamata ya zama masa wakili a majalisar tarayya da ma majalisar dattijai duka ta ƙasa. Ya abin yake? To hakika wannan al'amari haka yake. Wannan zaɓe na gwamnoni da za a yi da ma 'yan majalisu gabaki ɗaya yana da matuƙar muhimmanci kwarai da gaske. Musamman shi gwamna
mutane ba tsayawa za su yi tunanin cewa a'a tunda an yi shi zaben shugaban ƙasa to ai shi kenan ƙurunƙus ai ba ma sai mun tsaya ma mun yi zaben gwamnoni ba. To mutane idan suka yi haka to bai zama sun yi abin da ya kamata ba. Wato an bar baya da ƙura kenan. Ai an bar baya da ƙura sosai kwarai da gaske. Dalili a nan shine su gwamnoni kamar ka iya cewa mataimaka ne wanda suka zama na kamar a ce na shugaban ƙasa a kowace jiha a tarayyar Najeriya. Saboda shi gwamna ya fi kamar ka ce kusa da al'umma. Na'am, tun da shi shugaban ƙasa jihohi 36 duk suna gabansa. Shugaban ƙasa kwarai shi jihohi 36 ne a ƙarƙashinsa. To sau da haka shi gwamna to a wannan jiha taka a duk inda kake a tarayyar Najeriya to zai zama shi ne wanda zai san ta yadda zai yi ya san menene matsalolinku. Misali muhimmancinsa shi ne yanzu kamar bangaren a ce lafiya kaga dole ne haƙƙi ne na gwamna ya kula da lafiyarku na wannan jiha. Sannan kuma ya zama da iliminku a wannan jiha. Sannan kuma shi kansa kasuwanci na shi wannan jiha to wajibi ne shi gwamna ya bashi muhimmanci ta yadda za ku inganta rayuwarku da ma shauran abubuwa da ga sunan da. To kenan kamar shi shugaban kasa in muka duba za mu ga yana da wakilai a kowane bangare kamar yadda ka zayyana, bangaren lafiya, bangaren ilimi, bangaren kasuwanci, bangaren noma, bangaren wutar lantarki, ruwan sha, hanyoyi da dai sauransu. Shin irin waɗancan wakilai na shugaban kasa shi ma gwamna yana da irin su? Kwarai, shugaban kasa waɗannan wakilai nasa masu taimaka masa, shi ma gwamna yana da waɗannan wakilai masu taimaka masa. Kaga akwai 'yan majalisu nasa. Mutum baya cewa tunda ya yi zaben shugaban kasa to ai alhamdulillahi kawai ya zaɓi shugaba nasa na gari wanda kai kana ganin cewa shine wanda ya fi dacewa da ƙasar gabaki ɗaya. To ai ita jihar ita ma tana da tata matsalar, domin idan ba ku tsaya kun fito kun zaɓo wa kanku ainihin gwamnoni waɗanda suka cancanta ba wanda za su taimaka wa shi wancan shugaban ƙasa da aka zaɓa to ai an yi kitso ne da ƙwarƙwata, saboda ba abin da za ku gani a wannan jihar, saboda haka ba za ku samu dukkanin abubuwa da kuke da bukata ba. Na'am, to kamar yadda ka zayyano cewa dukkanin wasu fannoni na mulki da kuma gudanarwa shi gwamna yana kamanceceniya da shi wato ainihin shugaban kasa. Kinan kana ganin cewa idan aka ce yau an samu nasarar samun gwamna na gari, al'umma sun fito ba sun nuke a gida kamar yadda muka zayyana a ɗazu ba, sun fito kwansu da kwarkwatarsu kamar yadda suka fito a lokacin zaben shugaban ƙasa, sun kuma duba wanda ya fi cancanta a cikin 'yan takarkarin gwamna ba tare da ƙila duba kusanci ko ɓangaranci ko jam'iyyanci ko wani abu makamancin. Tunda an ce wai 'yan Najeriya sun waye yanzu ba sa su ce sai jam'iyya kaza in ba ita ba sai kafa katako. Ai yanzu jam'iyya kusan ka iya cewa kamar ba ma ita ce a haƙu da mutum da ya kamata ya tsaya ya duba ba. Shi kansa shugaban ƙasan nan ai kaga jam'iyyarsa dai ta APC ce. Haka. To kuma kaga shi mutane suna kyautata masa zato cewar wannan jam'iyya ta APC da ta tsaye da shi to saboda haka ba shi ne abin duba ba, ita jam'iyyar ba ita ce abin duba ba, shi din shi ne abin duba. Wato mutum za a duba kamar yadda shi ma an muka waiwaye za mu ga cewa a wannan karan mutum shi ne wanda za a duba ba wai ita jam'iyya ba, domin jam'iyya ba ita ce za ta yi ma abin da ya dace da rayuwarka ba. Mutum din dai shi ne dai ya dace dai da rayuwarka wanda zai tsaya ya kula. A jam'iyyar turmi da taɓarya mutum ya fito inda mutumin kirki ne. Ai in dai mutumin kirki ne ba zai sa kai dandaka ka ba. Ba zai sa kai dandaka wannan haka yake. To saboda haka mutum din dai shine dai za a yi. Dole ne ku fito ku zaɓi gwamna wanda ya dace da ku, ya cancanta da ku, wanda kuka tabbatar cewa mai kishin ku ne, sannan kuma yana ƙaunar ci gaban kuma rayuwarku ta yadda zai inganta ku ya samar muku da abubuwa irin wanda
suka dace suka cancanta da ku, saboda wannan tafiya da ake yi ta wannan zamani ba wai ihu da hayaniya da kuma a dinka abubuwa irin wanda ba su dace ba. A'a, ita wannan duniya yanzu ta ta'allaka ne akan menene abin da ake a kansa ne a yanzu wajen ci gaban ƙasa. Kamar mutane ne wani sai ka ji yana cewa shi yana son ƙasarsa ko kuma yana son jiharsa. A'a, to wace gudunmuwa ce wacce zai kawo wannan ƙasa tasa ta yadda ita ma za ta zama abin sha'awa a kowace ƙasa a duniya. Saboda haka wace ci wannan shine abin mai da hankali, wannan shine abin mai da hankali. Saboda haka jihata wani irin ci gaba ne zan kawo wa jihata wacce zai zama in yi alfahari da a ce a wannan tarayyar wannan ƙasa to jiha ta babu daidai da ita a kowace jiha, ina alfahari da ita, to ta yi zarra. Na'am, to Baba Abdullahi, waɗannan mutane su ne wanda ya kamata a jawo su, a zaɓo su a cikin al'umma ta inda za su inganta mana rayuwar mu. Na'am, kai tsaye idan muka duba abin da kai shimfiɗa a baya cewa tabbas bai kamata al'umma ta kwanta ba, fitowa ya kamata ta yi kwanta da kwarkwatarta. In ma akwai bangori a fito da shi duk gabaki daya, duk a fito da su duk gabaki daya domin a zo a yi wannan zaɓe. Domin a zo a yi wannan zaɓe. To kayi magana ta gudunmawa, shin wannan zaben zai iya hawa kan ma'auni na gudunmawa a matsayina na ɗan jiha, na fito ba tare da kasala kuma na yi juriya ba tare da wato ainihin gazawa ba, na yi zaɓe na mutumin kirki, za a iya sanya wannan a gudunmawa? Sosai, kwarai da gaske. Wallahi akwai wani abun ma da nake gani cewa mutane kamar ana ɗan yin kuskure a kansa, ko in ce muna yin kuskure a kansa. Na'am. Da yawan mu sai ka ji muna magana akan cewa ai mutum ma ya je ya fita ya rijistar zaɓe ma ba, to misali to wa za ka zaɓa bayan dukkaninsu mutane ne wanda suke da son rai, suke da son zuciya. To kuma in ka duba kuma ba zai zama haka ba, an musu kuɗin gora gaba ki ɗaya, kuma ba zai zama haka ba. Ai dole kana ɗan ƙasa, kana ɗan jiha, to wajibinka ne, kusan kamar zai zama haka, wajibinka ne lokacin da aka fara magana akan rijistar zaɓe, to wajibinmu ne to mu fita domin mu je mu yi rijista, domin idan ka yi ta to ta hanyar yin ta ne za ka sami damar da za ka zaɓi wanda ya kamata ka zaɓa, wanda ya cancanta, ba wai hayaniyar baki ba. To Baba Abdullahi, wasu suna da ita ɗin, amma sai ya sa aljihu ya kwanciyarsa. To wannan gaskiya ba zai zama daidai ba. Dole ne mutane mu yi haƙuri, ko da an maka laifi to sai ka haƙura, sai ka ce ka yafe, ka zama mai yafiya, domin Allah ma yana son mutum mai yafiya. Idan na fahimci bayananka, ba a taruwa a zama ɗaya, dole sai an samu mai dama-dama, ko da sai an samu mai dama-dama, wajibi ne. To kuma lalle ne wannan zaɓe ya zama yana shiga cikin zukatanmu, yana shiga cikin ranmu, domin dole ne sai mun tashi, sai mun miƙe tsaye, matsawar muna buƙatar son ci gaba a ƙasarmu da ma kuma jihohinmu. To wajibinmu ne sai mun yi haƙuri, sai mun fita mun je mun yi rijistar zaɓe, domin mu zaɓa wa kanmu mutane waɗanda suka dace da mu, suka cancanta da mu, to kai domin gina mana ƙasarmu Baba Abdullahi da jihohinmu. Idan muka duba abubuwa na ci gaban rayuwa, kamar a fannin ilimi, wanda da shi ne dan adam yake bambanta kansa da dabba, sannan kuma ya bambanta da wanda baya da shi, kana yi masa jagoranci ya kai kansa ga wato ainihin tudun mun tsira. Gaskiya ne wannan, wanda ka yi magana akan cewa yadda fa gwamnatin tarayya take da wakilai a bangaren ilimi, haka gwamnatin jiha take da, kamar minista in mun dauka a gwamnatin tarayya, gwamnatin jiha kuma za a ce kwamishina. Wannan gaskiya ne. Idan an ce makaranta, wannan ai federal ce, wato makaranta ce ta tarayya, to wannan kuma sai ka ji an ce ta state ce. Kenan dai duk abin da gwamnatin tarayya za ta iya yi, ita ma gwamnatin jiha ko da ba ta irinsa daidai da daidai ba, asil da asil, za ta kamanta shi sosai, kwarai sosai, za ta kamanta shi sosai da sosai. To kafin mu ji irin danyen aikin da wanda ya ki fitowa zaben gwamnatin jiha zai yi, in ya ki fitowa din, bari mu ji irin alfanun da wanda idan ya samu nasarar fitowa ya zaɓi mutanen kirki zai iya samu ta ƙarƙashin wannan gwamnatin. Shin idan aka ce yau a jiha kaza an samu gwamna mutumin kirki, adali, wanda ya san abun da yake, mai kishin al'umma, mai kishin wannan jihar da kuma al'ummar da suke cikinta. Baba Abdullahi, wani irin tunani kake da shi akan irin abubuwan alkhairi da kuma romo na demokuraɗiyya da al'ummar wannan jiha za su iya kurɓa a ƙarƙashin jagorancin wannan bawan Allah? Kwarai da gaske, wato al'umma idan suka fito
suka jajirce suka zaɓi wanda ya cancanta da su zaɓa, wanda muke ganin cewa insha Allahu idan an zaɓe shi to zai tsaya shi kuma ya yi tunani ya gane cewa hakika ni mutum ne wanda al'umma suka fito kwansu da kwarkwatarsu suka zaɓe mu domin mi musu abubuwan da suka dace da su kuma wanda kuma zai inganta kuma rayuwarsu. To hakika idan ya yi haka to wannan wata hanya ce wanda zai ƙara kamar ka ce zai ƙara ingiza mutane su ji daɗi su ga cewa hakika idan an kada ƙararrawar siyasa to lalle mu fito mu yi wannan rijistar zaɓe abu ne mai kyau, domin ashe haka ne idan ya zama mun yi rijistar zaɓe idan lokacin zaben nan idan ya yi to alal hakikanin gaskiya idan muka tsaya muka zaɓi wanda ya cancanta to zai inganta mana rayuwa ta hanyar samun mana da ilimi ya samun mana da hanyoyi ya kuma samun mana tsaro wanda zai inganta mana rayuwar. To baba Abdullahi ka kwararo da bayani gashi kuma lokaci yana daga mana hannu za mu ji hutu kana sai mu dawo mu ji siffofi ko kuma hanyoyin da akan iya gane mutanen kwarai cikin wannan harka ta siyasa. Jama'a kun ji yadda wannan shiri namu yake tafiya tare da babban bakon namu wato ainihin baba Abdullahi Musa Ahmad wanda muke tattauna da shi akan mahimmancin da ke tattare da zaben gwamnoni a tarayyar Najeriya. Za mu je hutu, kada ku nisa daga akwatunan talabijin ɗinku sai mun dawo.